Jama'a assalamu alaikum. A daidai lokacin da al'ummar jihar Kano ake samun nasara na zaman lafiya, rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta ƙara samun mutane 43 daga unguwar Tudun Fulani da kuma Gangare, wanda a baya 'yan daba ne wanda suke faɗan daba a wannan unguwanni, yanzu suka duba suka daina suka miƙo wuya suka kawo kansu wajen 'yan sanda. Wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda dama ya ce shi burinsa shi ne na ganin cewa an ci gaba da samun tsaro da zaman lafiya a jihar Kano. Haka zalika kuma ya ƙara godiya ga yabo ga gwamnatin jihar Kano da kuma neman al'umma a ci gaba da ba wa 'yan sanda haɗin kai. A tsare-tsare da ake na ganin an ƙara gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma, wato abin da ake cewa community policing, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, kamar yadda mai girma babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa acting IGP Kayode Adeolu Egbetekun ya ba da umarni wato na gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Yau ɗin nan wato ranar 12 ga watan tara na wannan shekara ta 2023 an ƙara samun nasara. Domin kuwa wasu gungun 'yan daba guda 43 da suke wato unguwannin Gobirawa, Gangare da kuma Tudun Fulani a ƙaramar hukumar Ungwaggo a nan jihar Kano, wato sun karɓi zaman lafiya sannan kuma sun miƙo kansu ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, wanda kuma shugabanni na wannan unguwanni su suka zo da su. Wannan wato ya biyo bayan nasarorin da aka samu wato na ganin cewa ana tuba daga aikata laifuka a jihar Kano, wanda yanzu haka muna da mutane 143 wanda suka tuba suka daina harkar daba. Waɗannan mutane 43 a baya sun kasance suna faɗan unguwa na faɗan daba na sama da shekaru 5, wanda hakan ya yi ta kawowa ana rasa rayuka, wato ana ji wa al'umma rauni wanda ba su ji ba ba su gani ba, sannan kuma ana rasa dukiyoyi. Yanzu haka dai sun tuba sun miƙo wuya kuma sun ɗauki alƙawarin za su ci gaba da aiki da 'yan sanda domin su ma su ba da gudunmawarsu na ci gaba da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Mai girma kwamishinan 'yan sanda yana ƙara gargaɗin ɓata gari akan cewa su sani ba su da gurin zama a jihar Kano. Haka zalika kuma kamar yadda ya alƙawari a baya na sanya kuɗi naira 500,000 a duk wanda ya ba da wani rahoto ko bayani da ya kai ga nasarar kama ɗaya daga cikin waɗannan gungun 'yan ta'addan. Na ɗaya Abba Burakita da ke unguwar Ɗorayi, na biyu kuma Hantar Daba da ke kwanar Ɗisu, dukansu a nan cikin garin Kano. Duk wanda ya ba da bayani da aka kai ga nasarar kama ɗaya daga cikin kowaɗanne a cikinsu za a ba shi wannan kuɗi ba transfer ba, cash naira 500,000. Mai girma kwamishinan 'yan sanda yana ƙara godiya ga gwamnatin jihar Kano na ci gaba da gudunmawa da take ba wa wato 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. Haka zalika kuma wannan tsari da aka kawo na aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma ana samun nasarori a cikinsa, da fatan duka al'umma za su ci gaba da ba wa al'umma wato na 'yan sanda haɗin kai domin ci gaba da tabbatar da tsaro. Haka zalika mai girma kwamishinan 'yan sanda yana godiya ga al'ummar waɗannan unguwanni wato Gobirawa, Gangare da kuma Tudun Fulani da suka haɗa kai, wato wannan matsala da yardar Allah gashi ta zo ƙarshe. A ƙarshe mai girma kwamishinan 'yan sanda yana ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da ake ba wa rundunar 'yan sanda a kowane lokaci. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel.